Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je jarumar Kannywood Momi Gombe ta kai ziyara kabarin iyayenta. Shahararriyar jarumar Kannywood Maimuna Abubakar wacce aka fi sani da Momi Gombe ta kai ziyara kabarin iyayenta. Jarumar da kanta ta sanar da ziyarar a shafukanta na sada zumunta inda ta wallafa wasu bidiyo tare da 'yan uwansa. Jaruman ta yi addu'a ga iyayen nata, Allah ya ji kansu da rahama, ya sa sun huta kuma ya sa aljanna ne makomarsu. Bidiyon da za ku gani da wasu maza suna yin addu'a yayin da suka saya akan kabarin. Ga dukkan alamu mazan 'yan uwan jarumar ce domin akwai kama. Yayin da take saka bidiyon a shafukanta na sada zumunta ta yi rubutu kamar haka: wannan shine makabartar iyayena, Allah ya ji kansu da rahama, ka sa sun huta, ka sa aljanna ce makomarsu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai baki daya. Muna nan muna cikin taimakon manzon Allah, muna cikin albarkan manzon Allah, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da barin mu a cikin taimakon manzon Allah, ya ci gaba da ba mu albarkan manzon Allah har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya yarda da mu yardan da babu fishi a bayansa. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Kuma muna roƙon Allah ya mana ilhamin tuba kafin mutuwa. Muna roƙon Allah ya sa in mun mutu mu samu wanda da su mana addu'a su nema mana gafaran Allah. Kuma lallai 'yan uwa mu daɗa mayar da hankalinmu zuwa ga neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi wanda yake raye shine yake da damuwa a gabansa. Wanda ya riga ya koma zuwa ga abin da Allah Ubangiji ya rubuta masa. To kowa ya koma ya dage da neman yardan Allah, da neman albarkan manzon Allah, da riƙo da manzon Allah, domin babu wani kyautan da Allah ya yi ma wanda yake so kaman kyautan manzon Allah. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.